sha ba gidaje. Sakon soyayya. Da wata wawuyar fuskar ka zaka biyo ni ka ce kana so na, to bari ka gaya maka, idan ka sake biyo ni ka ce kana so na sai na ci maka mutunci. Ke yan mata, shin laifi ne ko kuma aibu ne idan saurayi ya ga budurwa ya bita da sakon soyayyarsa? Shin daman dokar ƙasa ne saurayi ya ga budurwa ya ce yana son ta, ko kuma tsarin ki ne a haka? Hakiki wani zakalkalewa har da kwaɗa masa mari. Ki yanzu baki ji kunyar yin hakan ba? Dube ki fa, dube shi, ya ma fi ki haɗuwa, amma haka ya sadaukar da ƙimarsa da mutuncinsa ya biyo ki cikin bainar jama'a da kalaman soyayyarsa. Kai tar da mata masu irin wannan hali naki. Abokina ka yi haƙuri, ba kowace mace ake bi da saƙon so ba, sai wacce ta san mutunci da kima haka. Sakon soyayya. Kai saurayi, ka duba sosai ka yi abin da na umarce ka, hakan zai kankaro maka kimarka da mutuncinka. Sakon soyayya. Sakon soyayya. Da ke na damu. Waye kai za ka zo a cikin bainan nasi kana ciwo masoyiya ta mutunci dan tamare ni kai tamara na ruwanka. Ka yi haƙuri, ban san haka ka narke akan santa ba. Kin gani ko na ji ciwon abin da kika yi masa, yayin da shi kuma ya ji ciwon abin da na yi miki. Haka masoyan gaskiya suke, ba sa taɓa ganin laifin masoyansu, ko da kuwa za su jefe su da mashi. Sai dai kuma akwai wata illa, da zarar mun kauce daga kan waɗanda suke son mu da gaskiya, za mu faɗa kan soyayya waɗanda ba sa son mu. Don Allah Kabir ka yi haƙuri, ban san cewa da gaske kake so na ba, don haka yanzu na karɓi soyayyar ka hannu biyu. Allah ya ban mu tare. Ina nan da ke zan ba ki tsaro fiye da na jikina, na mika sako na soyayya gurin gimbiya ta ke lura da ni, na mika amana gurin da za a damƙe, so ya zama sila na rasa rayuwata, na damu da ke ki lura da ni, na damu da ke.